2006 da ya ce 'yan kasuwa ku zo ku kama muna a rage kuɗin shinkafa don sauransu na muna hukai an ka kulla da su aka ce in shinkafa ta yanke Nijar mutane za shiga bugun hali mulki na faduwa sun ka sa hannu su cikin makirci talaka ba san shinkafa tazzam ana ganin 'yan Nijar suna sayan shinkafa suna shiga layi ana wada cikin dole a ce ga Nijar ta sojoji sun dauki mulki sun yi kumya shugaban kasa ya da soja kuma ridi Niger ya ce na baka mission duk abin da zaka da sahe da rana in onaha ta yi wurin noman shinkawa ko ku surhe mana ita ka san da akwai tura tilberi nan shiga garin tilberi ne is tsoho izin ce ta ridi Niger ce akwai nan ga inda muke kirkisai nan bayarwa akwai takwalo to shugaban kasa hawan ga nashi yayi gaugawa ya ce duk abin da za ku bude mana ta gaya ana buɗa ta bana in an hada hudun ga zai tashi ton 45,000 da ya suke iya surhewa dibi abin da ake bukata dibi abin da wa'anga kamfanin guda hudu suke iya surhewa yanzu shugaban kasa ya matsa ci aiwata da gaugawa difa saboda difa na shinkawa hatta ita hankali ya ce ai kamfanin Ridi Niger difa wanda zai surhe 50,000 in hada kusan 100,000 na'am an hau hanya wai wanga 2025 ne nake gaya ma da hana yin wuri Ridi Niger tana markewa tana surhewa talaka zai ƙara samun shinkafa da arha to wanga wai zancen 2025 ne daga jiya 2025 yan ƙara shekara guda ba shekara biyu ba ayyukan gada an kai yanzu na'am nan da kuma kowa ya gani shinkafa ana noma ta so biyu ga shekara wani wuri har so uku amma shugaban kasa ya gano da ba a control in sama me ana a control in kasa to in muka tsallake mu bakin mu ya kasance mun cimma gurin da ake so a cimma to mun hita kunya kashi gurin na shi shugaban kasa wanda kuma shi onaha inda saheli inda rana ne ana kiran shi kullum cikin kwantar da yake Ridi Niger ana kiran su ina kun ka kai ina yake amma abun da ke da zahi ya kasance mutanen mu wai ana zancen ci gaba kana zakwa ka ce mana gonar kakan ka ce to abun da ya shahi kasa mutane su sani da sarakuna da malamai da 'yan kasa su sani ga dokan mata duniya gaba daya kasa ta sarki ce kasa kuma ta gwamnati ce duk kai ko gidanka ne gwamnati ce kana bukatar ka dokar kasa ta ce ka tashi saboda abun da za a yi ba unhwanin kai ɗaya bane unhwanin al'umma ne gaba daya to inda unhwanin al'umma ya taso babu zancen na kakana na ubana ne na wane ne kuma mahi yawancin waɗannan mutane sai gwamnati ta tashi tsaye ta buga sankanta ta milki saboda ba za a lallashin talaka ba huta ki zama talaka ya za ka zakwa kakanka ya amshi diyyar shi kai shi ka zo ka ce wai ai ba ido da wajen ku ba in ba Niger ba da an bar malalata 'yan siyasa sun yi mutane shegantaka kuma dibo ga lalata ona hana yi in dai ba a gyara cooperative ba ko gobe sai mun dawo a gidan jiya saboda cooperative ta koma kamar gado waye sabka kanin shi ya hau suke da monopol in angare in kan lura ba ba yi shinkafa ba saboda wani bakin angare sun ka kawo da sun ka zuba inda duk ake buhu 100 sai aka faɗi da cat an ka samu tara saboda sai bayan shinkafa ta aihu ta kare angaren na nan bai darke ba nan ganyen nan duk inda ake cooperative ke badawa an kayo shi saboda an ba su izini su kai su kawo angare to wacce lalata ce kai kana president in cooperative ka rike angare ka rike perimeter ka ce komi in mutum bai tare da kai baka bashi in mutum bai shan iyaka baka bashi yanzu an dauko tsari an ce a marke duka a gyara muku wuri ya koma sabo ku ku yi aiki ku so kuna mutane lalata ba a lallashin kowa ko kai aiki ne ko a doka mataki babu zancen lallashi zancen ci gaba da karhi ne da kaso girma da arziki kai da ba lallashin ka bane za a yi aiki ne za a yi tukuru saboda nauyi ne aka azama Ridi Niger kuma soja ne kuma kullum haɗi ne kai soja in kai eshuwe civil na dariya ku kuma kun ba mutane kunya to shi ne an wanga aiki da ka gani tukuru Ridi Niger 24 sur 24 suna ta yi har yanzu wai bari ba ku labari ka san da daga hawan mulki da shinkafa ta yi tsada don Ridi Niger batar subvention ta daɗe batar subvention shugaban kasa ya ɗauki miliyan 600 ya ce ku sai ku hara ku sai da shi 11 mil miliyan 600 shekara ta kewa bara miliyar 2 an ka rubuta musu da subvention yanzu 2025 miliyar 3 an ka rubuta mu Ridi Niger wai don talaka shi gurin shugaban kasa talaka ya samu sauki shi ne talaka da ya samu sauki mu hita batun wa'in yan kasuwa da an kana ga unhwani da su don a ci amana kasar ga don abinci in yayi tsada talakawa za su hitowa su ce ba mu son gwamnati mu ba gwamnati ban gane mata ba ta cuce mu so zawa ga sun zo su gyara su kansu dai sun ka sani duk shirme ne
kai haraka ci gaba da ka bi a yi da kai da kakkayi gurin nan da an ka sama gaba Allah yana tare da mutane kuma sa a cimma wannan guri insha Allah in Allah ya so ya yarda sa a cimma wannan guri to mutane sun ɗauko hanya kai a tsaya a gyara cooperative tsarin ta a gyara shi tsarin cooperative kamar yaya ne ko ga ya kamata a yi mata gyaran huska cooperative da yawa lokacin siyasa babu sarakuna ciki babu sarakuna ciki mutane ne da an ka gani an ɗauke asalin wurin na gonakin kakin nan su ne lokacin kunci an ka kire su an kai ba su diya wurin su kenan wurin ya hita zama nasu ya zama na ƙasa ya zama na al'umma ai ƙasa ba ta tahiya ita nan iske tana ake yi to sai kasance waɗannan mutanen da a ta a ɗauko yanzu misali mutum da annan tilbe